ba na safiya na magana gaskiya kenan ga wanda ya gano ba. Ba na safiya na magana. Kai wallahi dukkan nawa bai sai ake tsinsa. Ƙarya ake tsinsa. Ƙarya ake wallahi. Don't make noise. Malama ku tada min kaina. Hukuncin da zan muku ɗaya ne. Saboda na san ku. Ku za ku hukunta kawai. Tamarin junan ku. Har sai na ce ku tsaya. There is God. Wow, slap you. Bara mu leƙa wannan gidan ko za mu samu stabilizer ko kuma fanka ko dan wani generator haka ko yau za mu ci nama a can bakin kasuwa. Kai, sonan, ka dalla waya wannan yake wani tada jijiyoyin wuya. To wallahi kafin zo kanka ka tattara kuɗaɗen da yake hannunka kai ma ka aje. Dai da na zo kanka wallahi ba zan baka ta daɗi ba. Kai ɗin banza. Kai, wannan kuwa san da wa yake magana? Wa yake banna banza jaki? Stay with the